mai isa, mai cika, mai buwaya, mai alfarma ta ƙololuwa, annabin kowa annabin komai. Mu ba kowa bane ba komai bane, da kai kaɗai kawai muka fake, kai kaɗai muke nema, kai kaɗai muke kira, kai kaɗai muke yaba, kai kaɗai muke ambata, kai kaɗai muke girmamawa, kai kaɗai muke ƙauna, kai kaɗai ne madogara, kai kaɗai ne matabbata, kai kaɗai ne mai haske, kai kaɗai idan da kai ba kowa, kai kaɗai wanda Allah ya yarda da shi, kai kaɗai wanda Allah ya yarda da shi har yake yare da Allah, yake jin Allah, Allah yana jin sa, shi kaɗai wanda kowa ya gaza, shi kaɗai ne ya cika isa, mai iya kira abu Allah, mai iya zantar da hukunci har Allah ya na'am da hukuncinsa. Idan ba manzon Allah ba waye babu. Ya sai da sayyadu Abul Qasim, Abu Ibrahim, Abu Zainaba, Abu Fatima, Abu Musin, mai indarar rahama, mai cikin girma, shi wannan sadaukin kyakkyawan balarabe, gatan ajami, ya ƙara kusanci ba a kiransa idan ba za a yi ladabi ba, sallah ko babu aya ko babu hadisi. Ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a yi masa wasa, ba na wasa ba ne, annabinmu na gaske ne, shi kaɗai Allah yake kira, wanda kake ji Allah yana kira a gaban ku akai. Manzon Allah ya dawo da rai, manzon Allah ya tara gawa, manzon Allah ya sauko da wata, manzon Allah ya dawo da rana, manzon Allah ya sa dutse wanka, manzon Allah ya sa bishiya